قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي akwai dokoki da yawa da mutane ke sawa wanda a cikinsu akwai hikima, amma shi wanda aka yi dokar don shi bai san hikima ba. Mutane da yawa yanzu suna ba da misali da yin inkari akan wannan dokar ta gwamnati akan maganan canjin kuɗi. Wannan canjin kuɗi akwai hikima da yawa a cikinta wadda za ta iya kawo amfani a can gaba, amma ba a cika ka'idar thumma aqarartum wa antum tashhaduna ba. Shi yasa mutane da yawa wannan dokar da ta zo a madadin ta zo musu da amfani sai ta zo musu da cutarwa. Shi yasa zagi da alatsi ne da wahala da tasku da mutane suka shiga sai ya zama ya fi yawa sama da amfanin, tunda ba a fara ganin amfanin ba tukun. Kuma babban amfani mafi girma da ake gani yasa aka yi dokar a daidai wannan lokacin shi saboda zaben da yake zuwa a nan kusa, domin saboda wai a hana a yi zaɓe cikakke fair and free, yadda zai zama kowa zai zaɓi abin da ake so, wanda ya cancanta kadai shine wanda zai iya cin mulki. Amma sai aka manta da cewa halin da mutane suke ciki na tsananin kunci da yasa har mutane sun zama suna sayan naira 1000 akan naira 100, ta yadda kudinka ya zama 10% zaka sadaukar kafin ka iya samun takardar kudin da zaka yi amfani da shi. Ya kai yadda in aka kai irin haka a cikin zaben, to nan shine inda za a yi unfair and unfree election din. Saboda duk wanda yake da dan shi ko da 1000 inda sai da 5000 ya sai mutane, yanzu ko da 1000 ko da kasa da haka zai iya sayan mutane. Saboda haka kaga an yi bitin din asalin manufar bata ci ba ta ko ta ina. Shi yasa aka ce za a yi ta a daidai yanzu. To a daidai yanzu sai kuncin yasa duk wanda yake da dan wani abu a hannunsa to shine zai iya cin zabe, wanda bai da shi kuma ba inda zai je. Saboda haka ya kamata ya zama cewa idan za a yi abu, wannan badu ana magana akan idan ukuba za ka sa kenan, ballantana abin da ka ce ba ukuba bane, abu ne mai amfani. To ina amfanin? Ba a samu summa aqarartum wa antum tashhadun. قد جاء نور. Albishirinku al'umma ga wata sabuwar tashar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta bangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube sai ka danna alamun sacin wato laluba ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alamun ƙararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasarcewar duniya a tafin hannu, kuma duniya yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 070 404 1960. Wallahi Karima na makaranta aka yi wa'azin. Wallahi ya ce ko kaɗan ƙanana. Ba wai ba a musu da ga yadda kake sai da kaka saboda ka ji wani matsala kuma sai ka ƙara mishi sannan ka ce ba da ruwa ba. Sai kai ki shakar ba. Yanzu a kasuwanci na da yawa. Kasuwanci ta abin da in ka zo ka ce ba ka siya ba. Ba ban abu ba. Kayana kaza ne kasa. In ba za ka siya ba, za ka je wani gini. Ki fahimci wani ba. Da ba akwai rijejeniya ne da ke ba. Amma wannan ba na kasa ne ba. In ka gada maka siya, ka gada maka ne. Wa, sai dai tsananta ma al'umma. Yawwa shi ne kawai ke ya tsananta ma al'umma. Amma da ba ya tsananta ma. Ya tsananta ma al'umma da ke.